بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا غنر لاربا شاء قوة ذو القعدة هجرانا لشكرا دبودا دري حدود 42 wanda ya daidai da 23 ga watan juwan miladiya shekara ta 2021. hadisin mu na yau عن قتبة بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. رواه الترمذي وصححه الألباني. hadisin mu ne an karbo shi daga babban sahabi Qutbatu bin Malik, yarda Allah ya tabbata gare shi da shi da sauran sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gabaki daya. Wannan babban sahabi Qutba shine rawaito yace kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya kasance yana cewa, ma'ana daga cikin addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. ma'anar hadisin kenan takeice Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. kenan yan uwa, a cikin wannan hadisi wannan babban sahabi Qutbatu bin Malik yana rawaito mana ɗaya daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yi. kenan yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq, ma'ana ya Allah lalle ni ina neman tsarin ka tsare ni game da ainihin munanan ɗabi'u, ma'ana munanan ɗabi'u na koye wanda suke kasancewa cikin zuciya, ma'ana na daga ainihin hasada da ƙyashin wani da girman kai da jiji da kai da sauransu. duka wannan kamar tsari game da ainihin wannan munanan ɗabi'u. wal a'mal, hakanan kuma ka tsare ni game da munanan ainihin ayyuka, daga ainihin ƙarya, cin amana, zamba da sauran ainihin ɗabi'u marasa kyau na fasikanci da sauransu. duka Allah ka mini tsari game da wannan. wal ahwa, hakanan kuma ka mini tsari game da ainihin mummunan bin son zuciya, ma'ana son zuciya, bin son zuciya mummuna, ka mini tsari game da wannan. kenan wannan babban addu'a ne wanda ya kamata mu koya, mu iya, mu zanki hada shi a cikin addu'o'in mu yau da kullum. Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa. kenan uwa, musulunci yana kira a gare mu da mu kasance masu ainihin ɗabi'u na ƙwarai, kada mu kasance ainihin masu hassada, masu ƙyashin juna, masu girman kai da cin amana da ƙarya da zamba. wannan duka ɗabi'u ne wanda yake musulunci ba ya yarda da su. musulunci na bukata a gare mu kasance masu amana, masu gaskiya, masu adalci a cikin al'amuran su gabaki ɗaya, masu girmama na gaba, masu tausaya ma na ƙasa, masu ba wa kowa haƙƙin shi. wannan shine musulunci yake bukata a gare mu kasance masu ɗabi'u na ƙwarai. mu san cewa ainihin ɗabi'u na ƙwarai abu ne wanda yake idan an dora akan mizani zai sa ainihin mizanin mutum yayi nauyi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa babu wani abu da za a dora akan mizani, akan sikelin bawa gobe kiyama ya kasance mai nauyi kamar ainihin kyakkyawan ɗabi'a. ma'ana kyakkyawan ɗabi'a ka, wannan mu'amala ka na ƙwarai da zaka yi da mutane zai sa ainihin mizanin ka ya ƙara nauyi gobe kiyama. kenan uwa, mu kasance masu amana, masu ainihin riƙon gaskiya, masu ba wa kowa haƙƙin shi yadda ya dace. wannan kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya sa mu kasance masu amana, masu gaskiya, masu girmama na gaba, masu tausaya ma na ƙasa, masu ba wa kowa haƙƙin shi, masu adalci a cikin al'amuran su gabaki ɗaya. Allah ya mana tsari da kariya game da mu kasance masu mummunan ɗabi'a. Allah ya tsare mu game da irin wannan hali. Allah ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karba daga gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta. mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. musulmi da ke cikin alhalu kala kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya.
Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.